Amerika ta gargaɗi ƙasar Iran through intermediaries, wato wanda suka shiga tsaka-tsakiya, Pakistan da Qatar, cewa ƙasar Isra'ila tana shirin kashe chief negotiators na ƙasar Iran, wato Mohammed Maga Galibaf, speaker na ƙasar Iran, da kuma Abbas Araghchi, foreign minister na ƙasar Iran. Sun sanar da su ne, suka ce suna tsoron cewa in an ci gaba da negotiating, tattaunawa na sulhu tsakanin ƙasar Iran da Amerika, possibly ƙasar Isra'ila za ta yi assassinating ɗin, za ta kashe, za ta kai hari wa jirgin Mohammed Galibaf, that is chief negotiators na ƙasar Iran, da kuma Abbas Araghchi. Sun sanar da intermediaries, that is ƙasar Pakistan da Qatar, kuma sun sanar da GCC countries, saboda suna tsoron abin da zai zo biyo baya, kar a zo a kashe su in the middle of negotiating. Idan kuka iya tunawa, April 2nd, lokacin da aka yi negotiating tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran a Islamabad, lokacin da Mohammed Maga Galibaf ya nemi garanti daga ƙasar Pakistan cewa yana so ya samu garanti cewa jirginsa ba za a kai musu hari ba, ƙasar Isra'ila ba za ta kai musu hari ba, sai ya samu garanti kuma daga jirgin saman ƙasar Pakistan akan cewa za su biyo su, za su rako su kafin su je wannan tattaunawa. Nan aka samu garanti cewa ba za a kai musu hari ba, kuma za su biyo su, za su raka su. Nan ya taho aka raka su, suna dawowa sai suka raka su, amma ba su isa ƙasar Iran ɗin ba. Suna soko sai RGC Navy, yes, RGC Air Force suka sanar da Mohammed Maga Galibaf cewa fa sun samu bayanan sirri cewa ƙasar Isra'ila sun shigo da jiragensu guda biyu sararin samaniyan ƙasar Iran, akan cewa za su yi assassinating ɗin Mohammed Maga Galibaf da Abbas Araghchi. Maza su yi emergency landing. Maza suka yi emergency landing, suka soka inda ya kamata su soka, ya kamata su soka a birnin Tehran ne, to amma sai suka soka a wani ƙauye, saboda suna tunanin cewa possibly wannan jirgin da suka shigo sararin samaniya za su iya kashe, za su yi assassinating ɗin Mohammed Maga Galibaf, that is delegation da suka je ƙasar Pakistan. Haka suka yi emergency landing, suka biyo ta ƙasa, suka biyo ta mota zuwa birnin Tehran. To wannan karon ma abin da Isra'ila suke so su yi kenan. Bari in gaya muku comprehensive policy na ƙasar Isra'ila. Comprehensive policy na ƙasar Isra'ila shine tana so ta yi assassinating ɗin duk wani manya-manyan chief manyan RGC commanders. Duk wani RGC manya-manyan mutane a RGC, to suna so su gama da su. Su nasu policy shine idan sun gama da manya-manyan ƙasar Isra'ila, suna tunanin zai zama musu mafi sauƙi wurin toppling ɗin gwamnati, wurin rusa gwamnatin Islamic Republic Guard Corps of Iran. Shine policy ƙasar Isra'ila da Benjamin Netanyahu. Allah ya sa mu dace.